Ana samun tsamin dangantaka a cikin gidan ƙasar Isra'ila biyo bayan da wani ministan cikin gida na ƙasar Isra'ila, Itamar Ben-Gvir, ya fito ta ciki Firayim Minista Benjamin Netanyahu biyo bayan abin da ya ayyana ga sakin waɗanda suka kasance 'yan ta'adda. Itamar Ben-Gvir, wanda ya kasance wani minista mai tsauran ra'ayi a cikin gidan na ƙasar Isra'ila, wanda a baya ya sha jawo cece-kuce biyo bayan kalaman da yake furtawa a cikin yakin da yake gudana tsakanin yankin na Gaza da kuma ƙasar ta Isra'ila. Itamar Ben-Gvir a wannan lokacin ya ciki Firayim Minista Benjamin Netanyahu akan cewa me yasa zai saki wayanda suka kasance masu goyon bayan ta'addanci. Yana nufi akan jiragen flotilla smooth wanda suka kawo kayan agaji zuwa yankin nazirin Gaza, inda ya bayyana cewa me yasa Firayim Ministan zai kama su sannan kuma ya ayyana sakin su domin su koma kasashen su. Ya tabbatar da cewa waɗannan mutanen ba komai bane face 'yan ta'adda masu goyon bayan ta'addanci. Bai kamata Firayim Minista Benjamin Netanyahu ya sake su koma gidajensu ba tare da ya ɗaure su a cikin kurkuku ba. Itamar Ben-Gvir ya bayyana cewa kora wayannan 'yan rajin kare haƙƙin bil'adama da aka yi kora kaɗai bata wadatar ba, domin ayyana kora a kansu ka iya ƙara sanya wasu su ƙara yunkurin zuwa domin karya shingen tsaro da ƙasar Isra'ila ta sanya a cikin yankunan Gaza, inda bayyana cewa kame su tare da sanya su a ɗaure su a firsin shine hukuncin da ya kamata da su, domin ba komai suke aiwatarwa ba face goyon bayan ta'addancin kungiyar Hamas a yankin na kasar Isra'ila. Ministan da ya kasance ministan tsaro a cikin gidan kasar Isra'ila ya soki kudirin na Firaminista Netanyahu wanda ya kori 'yan rajin, abin da ya aina da cewa ya kasance babbar matsala ya haifar da kasar Isra'ila sakamakon kore su zuwa komawa kasashen su. Hukuncin Firaminista na barin masu rajin su koma kasashen su salin alin ya ayyana abin a matsayin babban kuskure ne wanda ka iya haifar da matsala a cikin gidan na kasar Isra'ila. Ina ganin ya dace a bar su tsare a nan cikin gidan kasar Isra'ila a cikin kurkukun da muke ajiye 'yan ta'adda su sha kamshin sashen ta'addanci domin tabbatar da kaushinmu. Ya bayyana cewa matakin na Netanyahu na koran masu rajin ka iya ƙara buɗe ƙofofin sake dawowarsu, yayin da ra'ayi zuwa yanzu ya rarrabu a tsakanin mahukunta a cikin gidan na ƙasar Isra'ila. Wasu na ganin tsaro da matakai shine abin da ya dace da 'yan agajin, yayin da wasu ke ganin warware lamarin cikin hanyoyin maslaha da sassautawa ta hanyar barin su koma shine abin da ya fi dacewa. A bangare guda, Firaminista Netanyahu ya yaba wa dakarun sojin ruwan kasar biyo bayan yadda ya ayyana cewa sun gabatar da ayyukansu cikin nasara biyo bayan kamun da suka tabbatar da cewa wani jirgi guda ɗaya bai ƙetare iyakokin ƙasar ta Isra'ila domin shiga yankunan da aka ayyana su a matsayin yankin kulle na zirin na Gaza ba. Ƙasar Isra'ila na ci gaba da tsaro akan iyakokin ruwa wanda ta ayyana a matsayin wani yanki, ma'ana yankin yaƙi, wanda ta hana kowane irin jirgi walau na agaji ko kuma jirgi na matafiya ratsawa ta iyakokin da ta ayyana kullewa na shiga yankunan na Gaza.